Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Aliyu Tambaro. Ina ba abokan aikinmu shawara, masu gidajenmu da kuma shugabanninmu masu harkar bidiyo, comedy da sauransu. Kannywood comedians, Arewa comedians da dai sauransu. Da Allah masu wasa da coronavirus, wato allurar gata numfashi, masu wasa da ita gaskiya ya kamata su bari. Wannan abu ta wuce ɗan wasa da ita. Saboda na tabbata in wani ɗan uwanka na anka ce yana da ita, na san yana da wuya kai comedy da wannan annoba. Da Allah masu comedy da coronavirus su bari. Saboda wannan annoba ta wuce ayi comedy da ita. Don Allah a bari. Dan Allah a bari. Yawwa. Na gode. Cewa ina waɗanda sun kasan suna yin comedy akan coronavirus don Allah su bari. Gaskiya wannan annoba ta wuce ayi comedy, ta wuce abin wasa. Zabu don Allah a bari.